waye To sai me? kana motsawa sai na tarwatsa ma kwakwalwa. To yau akan me ya kamata ma mu interview ne? Tsaro. Kai, mai anguwa, ka ji fa daga cewa tsaro har 'yan daba sun fara dariya. To sai me? Kamar ya sai me, kai ma ka san kowa tsoron 'yan daban nan fa yake yi. Ni ba na tsoron wani. Oke, watan kai baka tsoron su ko? Kaga ka fito mai gaskiya a fim ɗin Izza so. Kai ni ba zan ma yi interview da kai ba yau. To sai me? Musa mai sana'a. Na ji an ce kai ne kwamandan zuwa gurin nan za ku je ku yi kwamushe me ma ake kiran shi da Hausa? Kame. Na gode Ciroki, za ku je ku yi kame. To amma ka san ogan 'yan daban nan kuwa? Waye To sai me? To kun ji dai Espeto Hankaka ya ce dan daba ne kuma mugu ne. To amma Espeto Hankaka aka ce hadda kai za a je kaman nan. Ba kai na. Wannan bawan Allah da kake ka gan shi ba mutumin kirki muka sauka a garin. To tun da kai mutumin kirki ne bara sai a baka kayan 'yan sandan ka je ka kamo mana 'yan daban. Ababan Allah da Bosho ashe kai ma kana nan. To a kai ma ba mai anguwa kaɗai kamata ka tsaya ba ya kamata ka bada gudunmuwa a je kamo 'yan daban nan da kai. Allah ya yafe muna. Musa mai sana'a na tijiniya ta cika gari da alamun kun je kun yi wannan kwamishan. Ciroki mai ma ake kiran shi da Hausa? Kame. Kai, na gode Ciroki. To amma Musa mai sana'a za ka iya ba mu labarin ya aka kuka kama 'yan ta'addan na kuka samu nasara a kansu? kana motsawa sai na tarwatsa ma kwakwalwa. Gaskiya Musa mai sana'a kun yi aiki mai kyau da haka 'yan sandan Najeriya suke ba tsoro aiki tsakani da Allah da gaskiya da ba mu wahala ba don haka ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode. Ku gode wa shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa. Hukumar 'yan sanda na ƙasa waye kenan? Muhammad Abubakar Adamu. Bisa jagorancinsa muka fito, muka sai da ranmu don mu ceci al'umma kuma mu kare dukiyoyinsu. Kai, gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ko ba haka bane? A haka ne wallahi.